Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka. Kamar dai yadda muke kawo muku sababbin fina-finai masu kyau ingantattu a koda wani lokaci. So kamar yadda muke muku bayani a kwanaki game da fim ɗin Nara Sima da Sultai, muna bayani akan an sake shi a Netflix. So a jira ya zo ƙarshe. Lalle an fassara shi wannan fim a wannan Lahadin za a saka mana shi insha Allah daga kamfanin Sultan kenan, kamfani mai farin jini. So saboda haka kamar yadda kun ga trailer wannan fim gashi nan mai kyau ne, ingantacce. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Film ne wanda yake ya samu aiki ingantacce. Da ka gan shi ka san an yi mishi aiki mai kyau. Film ne mai kyau ingantacce. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Ga masu buƙatar kuma fina-finanmu masu kyau ingantattu, so za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba. A kowane fim kuke buƙata za ku iya samu daga gare mu. Ga masu buƙatar kuma shiga tsari na VIP, wato group wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda a ciki ne duk wani fim ya hita za ka same shi. A ciki ne kuma kaɗai za ka riƙa samun sababbin fina-finai da zarar an fassara su an sake su a kasuwa. Kai tsaye za ka same su a cikin group kinmu na VIP, wato group wanda ake biyan kuɗi duk wata. Ga masu buƙata kenan sai ku tuntuɓe mu ta wannan lamba, sai mu muku ƙarin bayani. So ga kuma masu son shiga harkar downloading, kuma za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba tamu kenan, sai mu muku bayani yadda tsare-tsaren suke, yadda za ku riƙa samun fina-finai a koda wani lokaci da zarar an sake su a kasuwa. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Kuma kada a manta da yi mana following da sharing da liking. Kuma a riƙa yi mana sharing ga abokanai saboda su masu amfana. Mun gode kuma da kasancewa da mu a koda wani lokaci. Lallai wannan fim ne mai kyau gaskiya. Saboda haka ma'abota wannan fim ɗin kar ku bari a baku labari. Lallai ga dukkan mai buƙatar shi za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba tamu. Muna WhatsApp da ita kuma muna Telegram da ita. Sai mun ji ku.